dalili guda hudu da har yanzu baka samu matan aure ba. Mata suna yaudaran ka ko kuma ba sa ɗaukan ka serious duk lokacin da kai kuma kana so ka yi aure. Sai ga mata sun yaudare ka, ba sa ɗaukan ka serious. Dalilin daga gunka ne, bari zan gaya maka dalili guda hudu. Na farko shine lokacin da ka ga mace za ka yi aure, ana nutsuwa ne. Yawanci lokacin da maza suna so su yi aure suna gaggawa. You understand? Ba sa bincike, ba sa fahimtar wani irin kalan mace ya kamata ya nema. A lokacin yake rikicewa, musamman yana gani kamar cewa duk abokanansa sun yi aure, shi bai yi aure ba, to hankalin shi yana tashi. A lokacin za ka nutsu, ka lura da kyau, kar ka yi gaggawa, because shi kullum idan ka yi gaggawa ba abun da yake biyowa baya sai da na shina. Na farko abin da za ka duba cewa wani irin yarinya zan nema. Okay, ina da qualities na yarinya da nake so nema. Tarbiyya, addini, tsayi, tana da kyau. You understand? Ba zai yi gaba ɗaya macen da kake so za ka aura ka same ta gaba ɗaya tana da qualities, tana da kyau, tana da tsayi, tana da tarbiyya, tana da ilimi ba. Dole za ta rasa wani abu. Dole akwai abin da za ta rasa. But abin da za ka fi dubawa da kyau shine tarbiyya. Tarbiyya da addini. You understand? You understand? Tarbiyya ya zama na cewa ta hada da ɗan kyau, because dole wanda za ka zauna da shi kana so a ce kun jima da shi, kana ganin wani abun da yake birge ka. Of course, duk wani namiji yana son mace mai kyau. Of course, kuma dole ya zama tana da tarbiyya da addini. Farko shine ka fahimci tarihin yarinyan, wani irin yarinya ne. Yarinya ne tana da yaudara, maza nawa ta nema. Soyayyen da suka yi da mazan me ya raba su? Mace ne mai son kuɗi? You understand? Wani irin kalan mace ne? Me yake raba ta da saurayinta? Saurayin da take nema, mazan da suke zuwa gunta me yake raba su har yanzu ba ta yi aure ba? Ayan tambaya. Shin tana da yaudara ne? Shin idan sun aminta da ita tana zuwa ta yaudare su shi yasa har yanzu ba ta yi aure ba? Ya kamata ka sani, very very important. Ya kamata ka san wannan. Shin mamanta mai yaudariya ne? Mamanta bata da riƙe amana? Irin mama ne wanda sai ta karɓe ka, wanda ya zo ya fi ka kuɗi sai ta karɓe shi, sai ta yaudare ka? Shin mamanta tana da wannan tarihi? Tana yaudara? You understand? Ƙaramin gida ne? Gida ne wanda sun yi magana yanzu can anjima za su canja. Dole sai ka yi wannan binciken. Saboda yana da kyau. In ba ka yi wannan binciken ba, wallahi za a yaudare ka duk jimawan da ka yi. In fact, ko kayan aure ka kai, za su yaudare ka saboda ba mutanen kirki ba ne. Ka tsoraci an ce maka wayannan mutanen mai yaudara ne ko kuma ƙaramin gida. Za su yaudare ka saboda me? Su ba su ɗauka yaudara ma abu mara kyau ba ne. Su sun ɗauka yaudara abu mai kyau ne. So dole ne ka fahimci cewa wani gida zan je, wani irin mutane ne. Mutane ne suna da amana, suna riƙe magana ɗaya, ko kuma suna da yaudara, ko kuma mutane nawa suka yaudara, ko kuma ba su da mutunci. Mutane ne wanda sun fi son kuɗi fiye da mutunci. Ka san akwai mutane da suka fi son kuɗi fiye da mutunci. Duk yanda ka mutunta su, kuka jima da yarinya kuna soyayya da ita, wanda ya fi ka kuɗi za su iya karɓan shi ko da a ce sun baka yarinya. To ka tsoraci irin wannan gidan. Wannan gidan muna irin su a house, ƙaramin gida. Ka tsoraci ƙaramin gida. Dole sai ka san wannan. Dole ne ka fahimci cewa tarihinsu suna sata. Mutane ne masu sata, because sata yana bin jini. It's a genetic. Yana bin jini. Suna da ciwon hauka. Dole ne za ka yi wannan binciken. You understand? Dole sai, in fact, kar ka zo ka yi abin da na shina. Ka binciki tarihi. Tarihi yana da kyau. Bincike yana da kyau a musulunci. Ka binciki mutum kafin nan ka aure ta. Yana da kyau ka yi bincike, because kar ka zo ka zama na cewa kana cike da na shina. Had I know, da na shina, da ban yi ba. Kar ka zama cikin layin mutane da na shina. Kullum ka ringa tunanin cewa da na shina, da na shina. Guys, na farko kenan. Na biyu shine lokacin da mace, kamar yadda na gaya maka, akwai mace da za ta zo tana son ka. Za ka ga mace kawai ta zo tana son ka. Bayan kun haɗu da ita ta ce ku yi aure kawai. Bayan sati biyu da haɗuwa za ka ga ta ce ku yi aure. Tana so ka turo a yi magana aure. Of course, duk wanda kake so ka ganta kana son ta za ka aure ta. Dole sai ka tsaya kun fahimci juna wata 3 zuwa wata 6 kafin ka aure ta. Kai ne ya kamata ka yi roshin ɗin mace ma, ba ita ya kamata ta matsa maka ba. Ka san akwai abin da ake nufi emotional comfortability. Akwai kwantar da hankali. Zai iya yiwuwa mace an yaudare ta. Da an yaudare ta,
wanda ya yaudare ta ya aure, ita ma tana so ta yi aure a wannan lokaci, amma ba wai tana son ka bane. A wannan lokacin tana so ta yi aure ba wai tana son ka bane. So za ta yi roshin ɗinka ta aure ka ba wai tana son ka ba, amma za ta nuna maka cewa tana son aure. Bayan ka aure ta sai asalin halinta ya fito, sai ta ga cewa duk wani abubuwan da take maka a da she is no longer doing it again. Sai abun ya fara baka mamaki, ya aka yi ta canja, me yasa da ba ta yin kaza? No, tana so ta yi aure ne, amma kai ka zama mai option ne, saboda tana so ta yi aure. Shekarun da take gudu kar ta kai shekaran 26, 27, 28, 29, 30 ba ta yi aure ba. Tana so ta yi aure, amma ba son ka take yi ba. You have to be very careful. Sannan again akwai abin da ake nufi ta rabu da saurayinta ba wai ba ta son shi ba. Maybe wani abu ya raba su, ko ya yaudare ta, ko ta yaudare shi, ko kuma wani abu ya faru sai ta dawo gunka. Ta dawo gunka ne. Ita mace normally ba ta so ta zauna bata da saurayi. Ko da a ce ba son ka take ba, za ta iya soyayya da kai kana kwantar mata da hankali. Haka al'adar mace yake. Ita all the times kwanciyar hankalinta shine a ringa bata kula, a ringa bata time, ana kiranta a waya, ana chatting da ita, ana gaya mata magana mai daɗi, hankalinta yana kwanciya ko da ba son ka take ba. Shi yasa mace take da saurayi 1, 2 zuwa 3, saboda 2 ko da ba son su take yi ba, suna iranta lokacin da take so ta kwantar musu hankali, amma ba auren su za ta yi ba. To lokacin da ta rabu da saurayinta nan, kai kuma lokacin ka so, ba wai sun yi faɗa ne suka daina magana, to kuma faɗan ba su shirya da wuri ba, to a lokacin ita mace ba ta so ta zauna ba ta da saurayi, za ta neme ka. Kai kuma a lokacin aure kake so, kun ci fara soyayya da ita, kuna soyayya, kana iranta, kuna jin daɗin juna, kuna hira. Bayan wata 2, 3, 4, wata 5 saurayinta ya dawo, sun shirya. Daman ba wai ba sa son juna bane, sun yi faɗa ne. Sun dawo ya ga ta daina chatting da kai, ta rage iranka, ta daina duk wani abubuwan da take yi, ta daina maka. Ta goma sai ka ganta da tsohon saurayinta, saurayin da take zagin shi, take cin mutuncin shi a gabanka, yanzu ta koma suna tarayya. Sai abun ya fara baka mamaki. Wannan yarinyar ba shi take zagin ba. Na sha gaya maka wani abu. Duk lokacin da ka ga mace tana magana tsohon saurayinta, ko tana zagin shi, ko tana faɗin aibi shi, ko tana cin mutuncin shi, kar ka yadda ka sa baki kai ma ka ci gaba da zagin shi, ko haɗa baki kana zagin shi. Ko mace tana zagin shi ko tana yabon shi, tana son shi. Duk abin da mace take maganan shi all the times, tana son abun. So da zaran ka ga mace ta fara maganar tsohon saurayinta, to lokacin ka yi tunanin cewa har yanzu ba wai rabuwa su kai ba, tana son shi, ko ya rabu amma har yanzu tana son shi. In ta samu chance na komawa gun shi, za ta koma. In ta samu chance na yaudaran ka, za ta yaudare ka. In ka ga mace all the times tana magana saurayinta, kuma ka yi kokari ka ga cewa ka hana ta bata daina ba, to wannan mace ina gaya maka ka samu hanyar da za ka nemi wata. In ba haka ba, za ta iya yaudaranka. I swear za ta iya yaudaranka a koyaushe. Sannan again, matsalar da yake faruwa shine da maza, shine lokacin da ya fara soyayya da yarinya, ya samu tsohon yarinya. Na sha gaya muku, su mata suna da experience a relationship fiye da maza. Sun fi maza experience a relationship. Ba za ka haɗa mace da namiji ba. Again of relationship, mata sun fi maza. So lokacin da suka fara soyayya, namiji sai ya ringa gaya mata soyayyan da ya a baya, yanda ya yi da soyayya da budurwan shi, sai ya ɗauki komai sai ya gaya mata. In ma an yaudare shi ne, ta wulakanta shi, ba ta shoyi masa soyayya, ba ta kula da shi, ta yaudare shi, duk abin da ya faru sai ya gaya mata. Shi kuma a tunanin shi yana ganin kamar cewa gaya mata zai zama na cewa ita kuma za ta canja, ta koma tana mishi kula, tana girmama shi, tana nuna mishi soyayya, ba za ta yaudare shi ba. Shi a tunanin shi idan ya gaya mata abin da aka mishi na wulakanci, ita ba za ta mishi wulakanci ba. To idan ka gaya wa mace, ka lura abin da wancan ta yi maka, ita za ta maka sau 2 ne. Duk abin da idan mace ta tambaye ka, ya labarin tsohuwar budurwanka, yes, na nemi mata da yawa mun yi soyayya da su, amma abin da ya faru tsakanina da su, wannan tsakanina da su ne, ba na so mu yi discussing da ke. Shin ya za ki ji cewa mun yi soyayya da ke, na nemi wata kuma na faɗi abin da muka yi da ke? Ni ba irin wannan mazan ba ne. Ba na cikin layin mazan da za mu yi soyayya da mace kuma in ringa faɗin abin da muka yi tare da ita. Wannan sirri ne. So haka ke ma
za ki yarda da ni idan na bar sirrin wani ban gaya miki ba.